idan ba gwamnati ta daure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah ubangiji ya tsine man, Allah dauki rayuwata a wurin nan. Bahilla ce saniya aka san shi da ita, sai noma. Saniya ba ta haifa bindiga AK-47. Bahilla ce bai da makera da zai kera bindiga AK-47. Gwamnati ke turowa har muka samu. Mu kuma wallahi dalilin da ya sa billahi lazi shekara na 7 ina makarantar allo, amma lokacin da na dawo na tsinci kaina a cikin wannan abun wallahi ina mamaki, kullum ina tunanin rayuwata, saboda mahaifa na akalla a kasar dan banga da